Nura M Inuwa ya sake waka ɗaya daga cikin album ɗinsa na 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanku da shigowa wannan channel tamu mai albarka. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu ku danna subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa. A jiya ne 28 ga watan Alhamis ta waka kwaya ɗaya ya ɗora wata waka kaɗan daga cikin wata waka kwaya ɗaya da take cikin album ɗinsa na 2021 wanda za mu nuna muku ita a yanzu. Ya sake ta ne a yanar gizonsa, a ƙasan postin ɗin ya rubuta me sunanta, sai question mark, sai ya sa 2021, wanda za mu nuna muku bidiyon kamar haka. So har abada ban karshe ko ya faranta ruwa ne haka na zaɓe shi in ya bakanta yana so inda da tsari kishi da ka gani kamar da akan haka tsari ni aniyata akan so har abada ban karshe ko ya faranta ruwa ne haka na Barkanku da gama kallon bidiyon nan, ku danna subscribing da ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallon bidiyoyin da za mu kawo muku da sauran labarai. Mun gode.